19 ke mutume ne naji a haka a haka aka haife ki ladi makole hadari ne ko ina yarinya ne na kika fadi ba polio bane kuwa tana 19 ke mutume ne naji a haka a haka aka haife ki ladi makole hadari ne ko ina yarinya ne na kika fadi ba polio bane kuwa tana